lokaci duniya labari yan uwa, ga tauraro ga alfana muku gaisuwa masoya. Komai lokaci duniya labari yan uwa, ga tauraro ga alfana muku gaisuwa masoya. Komai lokaci duniya labari yan uwa, ga tauraro ga alfana muku gaisuwa masoya. Taimakon ka muke nema rabba Allah sarki mai ruwa, Allah alƙadiran mana sha'u sarkin rayuwa. Kai ne kai rayuwa kuma sannan kai mutuwa, ga alfa ka buga ga Umar tauraro kuwa. Zan yi waƙar nasiha domin mu sanarwa da 'yan uwa, rayuwar da muke yau ko kaɗan ba gaskiya. Masu kuɗi san ba taimako sai tarin dukiya, ku kera gidanku sannan ku mota mai jiniya. Mun kasance mu musulmai ne kuma addini ɗaya, to amma dukiya ta sa kumburu ɗin duniya mutane. Rayuwar nan babu tabbas in yau kai ne gobe sai wani, duk abin da yake wakana ƙasar nan gwamnati kin sani. Gaba ɗaya ba tsaro rayukan al'umma kuna gani, an mayar da mu karkiya shi jama'a dole fahimti ne. Kuma koma ga rabbana masani sarki mai zamani, kuma kyala mutum ba zai yi mana ba mu rike Allah ɗaya. Kamar haka ne duniyar ma wataran mun zamgawa, mun sanya haram gabanmu a yau rayuwar mu da damuwa. Mun gyara wataran mu zami dariya mutane. Komai lokaci duniya labari yan uwa, ga tauraro ga alfana muku gaisuwa masoya. Komai lokaci duniya labari